Gayya, unguwa uku, wadda aka fi sani da wannan suna Dan Kurma. Ku ci gaba da kallon gauda na gidan da albarka mai kyau da inganci. Idan kana Kano, wallahi ba ka iya zo ka bari. Ko ina da koda kowa ina kallon mu. Babu gargada, babu rawa. Babu. Mu mura kallon. Da aka kyau da gauda.